Wannan dai ba shi ne karo na farko da tsohon gwamnan Zamfara kuma sanata mai wakiltar Zamfara ta yamma, sanata Abdulaziz Yari Abubakar ke ba da gudunmuwa daban-daban ga al'ummar jihar Zamfara. Wannan karon dai sanata Yari zai ba da tallafin karatu ga ɗalibai 'yan asalin jihar Zamfara domin ba da tashi gudunmuwa wurin farfaɗowa da harkar ilimi. Sanata Abdulaziz Yari Abubakar zai ɗauki nauyin ɗalibai har su 1,700 'yan asalin jihar Zamfara domin su gudanar da karatun kwasa-kwasai daban-daban a jami'o'i daban-daban na wannan ƙasa. Wannan dai taron tattaunawa ne tsakanin shugaban kwamitin da zai kula da tallafin bada karatu kyauta ga matasan wannan jiha, wato sanata Tijjani Hayya Kaura, da membobinsa da suka hada da malaman jami'a, tsohon kwamishinoni, malaman addini da dai sauransu. An sani akwai yaran mu da waɗanda ke so su yi irin wannan karatu, suna da wannan hazaƙar, amma saboda tunanin ba su iya sayan wannan kayan kuma ba su iya shiga makaranta sai da zama su yi wannan karatu ba, saboda haka zai sai musu kaya. Sannan duk wata duk waɗanda aka ɗauka su 1,700 ɗin nan, duk wata zai cire masu wani abu wanda zai ba su na cin abinci har lokacin da suka ƙare makaranta. Sanata Tijjani Hayya wanda ya ce aikin kwamitin shine tantance 'yan asalin jihar Zamfara, musamman ma waɗanda iyayensu ke da ɗan ƙaramin ƙarfi da ba za su iya ɗaukar nauyin 'ya'yansu a jami'o'i ba. Ina tabbatar muku da cewa wannan kwamiti ba zai bari waɗanda ke da hali sun an shi waɗannan gurabu ba. Za mu tabbatar da cewa waɗanda za a ma waɗannan gurabu waɗanda mun kai imani ne cewa lalle ba su iya kai 'ya'yansu makaranta, to su ne za mu ba. Sanata Tijjani Hayya wanda ya ce tallafin karatun zai ɗauki nauyin duk ɗalibi tun daga farkon karatun shi har ƙarewarsa. Idan aka ɗauka bana aka ɗauki wannan namba, bai ce baɗi za a ɗauka ba don kada abun kamar yadda aka yi wasu wurare abun ya zama ya muci. Waɗannan su ne za a ci gaba da su sai sun gama gaba ɗaya, in Allah ya sa da yawancin rai da hali kuma sai ƙara ba da dama a ƙara ɗauko su, amma in aka ɗauki waɗannan sai sun ƙare. Kuma kwamiti zai bi, idan aka baka admission za a bi a tabbatar da cewa da duk kai aka yi jarabawa sai ka kawo mana result ɗin jarabawa ka musa cikin file ɗin nan. Sanata Tijjani Hayya wanda ya amfani da damar wurin gode ma al'ummar jihar Zamfara tare da mika cikakkiyar godiya ga tsohon gwamna sanata Yari tare da fatar Allah ya saka mashi da mafificin alkhairi. Daga Gusau, Umar Musa Anka, labaran NTA.